A wannan bidiyo namu za ku saurari zazzafan martani wanda shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Alhaji Yusuf Imam wanda aka fi sani da Ogan boye ya yi ma shugaban jam'iyyar APC. Shine ba mu da sarki a Kano wanda doka ce ta yadda da shi, shine Khalifa Muhammadu Sunusi na biyu, shine sarkinmu na Kano. Abin da ya sa muka tabbatar da wannan doka, zan yi amfani da wannan dama wajen dukkanin daga yau ranar 13 ga watan 12 dukkanin wata makaranta ko wani event center ko kuma wani hotel da yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa wanda zai yi wani taro to ya sanar da ƙaramar hukuma, kuma dukkanin wani ofis da yake wani waje a ƙaramar hukumar Nasarawa ba mu yadda ya sa wani hoton sarki in ba sarki Muhammadu Sunusi Khalifa na biyu ba, da hoton injiniya Abba Kabir Yusuf, da hotunan da aka yadda da su. In ka ga dama ka sa na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, in baka ga dama ba lalle ba dole. Amma waɗannan mutanen guda biyu dole ne a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma a ƙaramar hukumar Nasarawa za mu kare musu 'yancinsu da mutuncinsu da dukkanin abin da zai taɓa musu mutunci, saboda su ne doka da oda ta yadda da su, kuma mu ma kanmu da nake zaune a nan doka ce ta tabbatar da ni akan haka. Wasu na ganin cewa kamar wuri shi ka samu, kasancewar an ga a bayan nan yadda shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano kusan za a ce ya ma ja kunnen ku, an gama ganganu da kuma sakon da aka aike muku kamar a taron da bafa babbaye da ba sakon da aka ga dan majalisar tarayya na tudun wada da doguwa ya aiki. Wai ana ganin cewa kamar dama kun riga kun sanyi ne ko kun miƙa wuya ne ma tun yanzu. Ai batu na siyasa ka san shi mulki daban, yanzu lokacin mulki ne ba lokacin siyasa ba ne. Shi wannan mutumin da kace na gwale da ka faɗa ya zo ya alwahi cewa ko da tsiya ba wanda zai ci zaɓe 2027. Ina ga tun 2019 yake wannan alwashin. A 2019 lokacin da ya yi wannan alwashin ba a irin abin da bai ba, duk da inconclusive ɗin ma da suka yi, da ya zo garin Gama ka tambaye shi ka ce me aka yi a ƙofar gidan mai gari, in ya shiga ɗakin shi ya san abin da aka yi. A 2023 lokacin da a matsayina na daraktan jan ragaman matasa ta jihar Kano, sanda injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnanmu ne yanzu ya shiga Gwale, duk irin tanadin da ya yi da irin duk 'yan daban da ya tara a Gwale, kaga mun fasa zuwa ne. Lokacin ina yake? Ai alwashi baya yaƙi, ya jira tukun in lokaci ya yi. Amma abin da muke son mu saida musu cewa yanzu lokaci ne na injiniya Abba Kabir Yusuf, lokaci ne na kwankwasiya, ko shi wancan na ɗan agundun da ya taɓo ya ce wai 'yan kwankwasiya su gaba da gaba yake da su, ya san waɗanda yake gaba da gaban da su. Lokacinsa ne yanzu, lokacinmu ne, lokacinsu ya wuce. Lokacin da aka je Dala ba ya je Dala ba, me yasa bai san gaba da gaba ba, me yasa ya gudu? Ai wannan magana ce ta lokaci. Ni kuma wancan mutumin na ƙauyen tudun wada da kake cewa, ni a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, da Allah ya sa gidansa ma a ƙaramar hukumar Nasarawa yake, da ya ga ran da ya tsautsayi ya zagi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da zai san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haifi 'ya'ya, billahi lazi bai isa ya shigo ƙaramar hukumar Nasarawa ba. In kuma yana ganin cewa wannan maganar da na faɗa mai ƙarya ne, ko yau ya sai gida a ƙaramar hukumar Nasarawa ya zagi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai shigo ƙaramar hukumar Nasarawa inda nake da iko da shi ya gani. Duk wannan shaidancin da suke ya riga ya wuce a jihar Kano, magana ce ta lokaci. A wannan nema zan yi amfani da wannan dama na yabawa ɗaya daga cikinsu wanda ya san abin da yake, tun da shi